abokina wannan gayan billahi ya haɗa kayan wanka nake gaya ma. Ai wato ina gaya maka T-boy ya san kayan wanka saboda shi T-boy kai gani wannan kayan ma wajen T-boy na siye shi. Alaikum salam. Ya ustaz. An wuni lafiya. Ya kokari. Ka duba kanka in iska wani cirin dodo da kanka sai ka shi an yi noma. Amma da ganin ku wannan mutanen banza ne. Amma da ganin ku ƴan yahu ne ko? Ba san me yahu ba. Kai ƙariya kake malam ka duba kanka ɗan iska. Ana aiko mace sai haka. Wallahi ustaz ba musamman me yahu ba ma. Haka ya dan Allah dan annabi ina da waya. Kai ku sani dan Allah kin ka dan duba min harkar nan. Sai mu ba yan yahu bane kawai dai mu yan cinin ne a dan yi wanka. Ni ana bai ku kuna yin da ku gayu ne. Kawai yan gayu ne ku. Insha Allah. A bai ne a ci kuɗi a ji daɗi a yawon banza. Sai masha Allah hakan ma yayi. Mun gode. Masha Allah masha Allah. Kai ustaz da kake ganin shi fa ya karɓi wuta ne a mulkin nan ina gaya ma. Ai ni na ga alama wallahi. Wai ustaz ya zo ya koya mai yahu. Wai a koya mai yahu. Kuma ba barawa. Ya karɓi annar.